Da warhaka mama, matar mai anguwa, menene kika ce? Na ce ai wannan mu ya fi mana gwamnoni da shugabannin ƙasa da komai wannan ya fi mana. Allahu akbar. Yawwa. Wannan gaskiya ne. Ya fi mana. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Insha Allah. Shi waye kenan? Shi dan Maifada. Na'am. Shi dan Maifada. Na'am. Ya fi mana gwamnoni da shugabannin ƙasa da komai mu ya fi mana. Allahu akbar. Balantana wasu ɗin majalisu wani ƙasa kam. Ba a maganan su ma. Allahu akbar. Wannan ni na daɗe da masa wannan addu'a. Allahu akbar. Allah ya bashi ya kai masa gabansa. Amin. Yawwa. Amin. Amin, mun gode mama. Wannan addu'a naki ya faranta mana zuciya. Wannan addu'a naki ya faranta duk zuciyar masoyi. Da haka da kowa za mu samu kaman dan Maifada. Masha Allah. Alhamdulillah. Komi yayi normal. Gaskiya ne. Insha Allah. Wallahi haka ne, Allah ya aunty. taimake shi. Amin. Allah ya bashi sa'a. Amin. Da kowa kaman shi yake da masha Allah. Gaskiya ne. Cikin ikon Allah wannan jinya da ya dauka yake cikin kudinsa ne na halak ɗinsa malak ɗinsa ba wai kujeran siyasa na gwamnati yake. Duba ka gani fa to yanzu wannan da a ce shine gwamna ko shugaban kasa da ya kenan. Da sai ya rufe Najeriya gaba da ainihin rumfa. Wani ya yi Lagos. shekara 1000 yana tare da ciwon nan bai samu yanda zai yi ba, amma gashi nan dalili dan Maifada ya yaye wa kowa, ya ba wa kowa lafiya. Gaskiya ne. Allah ya kara wa kowa lafiya. Amin. Dan Maifada kai. Wani ya daɗe yana da ciwon nan a jikinsa shekara nawa. Yana ta tafiya da abun a jiki. Yana ta tafiya da shi, amma ka gani ai. Allah ya bashi sa'a. Amin. Allah ya kara masa lafiya. Amin. Muna son kujeran dogo ne. Wato dan majalisar tarayya. Wannan kujera muke so ya rike mana. Allah ya bashi sa'a. Allah ya bashi sa'a. Muna bayan shi miliyon sau miliyon. Masha Allah, Usmanu gaskiya da gaskiya. Allah ya taimake shi. Amin. Muna godiya mama, Allah ya karbi addu'a. Allah ya dafa mana. Ai normal. Gaskiya ne ko mama. kai baka samu ba dan uwanka in ya samu, masha Allah. Wannan haka yake mama. Allah ya wuce mana gaba. Barkanku da zuwa. Muna bayani ne na jinjina wannan bawan Allah da ya dauki nauyin tiyata wa talaka kyauta, a gwada ka amma tiyata a baka magani duka kyauta. Ana kiransa dan Maifada. To shi annabi ya ce duk mutumin da ya muku aikin alkhairi ku saka masa. Ya ce in kun rasa abin da za ku saka masa to ku masa addu'a. To addu'a muke yi, antin mu ta masa addu'a, maman yaron da aka yi tiyata ta masa addu'a, ko kuma makwabta kuma. Masha Allah. Wannan irin addu'a zaki masa. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Amin summa amin. Amin summa amin. Amin summa amin. Baba, wani addu'a zaki wannan bawan Allah mai suna dan Maifada? Amin. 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 Ba wannan ba fa, wanda ya dauki nauyin yin wannan tiyata. Allah ya bashi abin da yake nema. Amin baba. Amin baba. Godiya muke yi, wannan shine dandazon addu'a daga iyayenmu mata na gida mai daraja, gidan mai anguwa Jauro Umar da ke anguwan Tera. Ga kuma yaro nan yana ainihin jin daɗi, yana cikin samun sauki kullum. Allah ya ƙara masa sauki. Dan Maifada muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya dafa maka. Godiya.